Ana ci gaba da tattara sakamakon zaɓe a jihar Kano. A ƙaramar hukumar Warawa, jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 14,629, inda jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 16,296. Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 201, sai kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 94. Yayin jam'iyyar PRP ta samu ƙuri'a 9, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 186. Daga local government ɗin Gezawa kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 19,961, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 22,077. Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 277, sai kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 269. Jam'iyyar PRP kuma ta samu ƙuri'a 5, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 160. A ƙaramar hukumar Kibiya kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 13,260, inda jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 17,557. Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 52, sai kuma ADP ta samu ƙuri'a 53, inda PRP ta samu ƙuri'a 3, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 38. Abun kore ko jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 16,409, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 18,359, inda jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 2,669. A local government ɗin Kabo kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 23,599, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 16,963. Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 2,118, sai kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 149, inda jam'iyyar PRP ta samu ƙuri'a 4. Jam'iyyar ADC kuma ta samu ƙuri'a 60. A mazaɓar bakwai jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 21,295, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 17,313. Jam'iyyar PDP ta samu ƙuri'a 51, sai kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 99. Jam'iyyar PRP ta samu ƙuri'a 21, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 99. A ƙaramar hukumar Shanono kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 17,249, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 13,650. Jam'iyyar PDP ku ta samu ƙuri'a 272, sai kuma jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 66, yayin da PRP ta samu ƙuri'a 6. Jam'iyyar ADC kuma ta samu ƙuri'a 31. A ƙaramar hukumar Ajingi APC ta samu ƙuri'a 14,438, sai kuma jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 15,422, yayin da PDP ta samu ƙuri'a 103. ADP ta samu ƙuri'a 306, sai kuma PRP ta samu ƙuri'a 10, yayin da ADC ta samu ƙuri'a 142. A ƙaramar hukumar Gabasa kuma jam'iyyar APC ta samu ƙuri'a 17,584, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 19,557, yayin da jam'iyyar NNPP ta samu ƙuri'a 19,507. Jam'iyyar PDP kuma ta samu ƙuri'a 1,269, yayin da jam'iyyar ADP ta samu ƙuri'a 19. Jam'iyyar PRP ta samu ƙuri'a 8, sai kuma jam'iyyar ADC ta samu ƙuri'a 58.